Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Mai magana Mustapha Mai Ambato daga alƙalamin ƙungiyar Majalis, ƙarƙashin ƙungiyar da'awa ta Anwarul Muhammadiyya wadda Shehi Sufi yake jagoranta. Barkanmu da wannan lokaci. Waɗannan hotuna da muke gani a sama na waɗannan mutane malamai jagorori na ɓangarori daban-daban. Ga su nan kamar yadda kuke gani Izala, Shi'a, Qadiriyya, Tijjaniyya, Faira, zance na Allah da Annabi mu gaya wa muridan, ka gaya wa ɗalibanka, shi ya gaya ɗalibansa, wancan ya gaya ɗalibansa. Mu tsaya mu fahimci addininmu don mu kare mutuncin addininmu. Amma babu ta yadda zai yiwu ya zamana a ce muna amfani da waɗansu hadisai domin mu taɓa mutuncin annabinmu. Dan an ce wane ya ce, in muka duba zancen nan aka ga ƙarya ne, a ce kaza ƙarya ne, sai me a ciki, menene matsala? Ya kamata mu gane iya su kansu lafazan hadisan tukunna. Wani hadisin ca za a yi maka annabi yana yin kaza, ba fa annabi ya ce a yi kaza ba. Kuma da aka ce annabi yana yin kaza ɗin nan sai ka ga mummunan abu ne, sai ka zo ka ce ai ba za ka iya cewa wanda ya faɗi wannan maganar ba za ka ce ƙarya ba ne ba. Ka yadda annabin kai wannan maganar da aka faɗa haka take, kai ka yadda akan ka ce ƙarya ne. Kana ganin in ka ce ƙarya ne me alaƙa ka da wancan ɗin da in ka ce ma ƙarya yake kana ganin kayi laifi, amma kuma sai ka kalli me alaƙa ka da annabinka da idan ka ce ƙarya ake masa fa. Duk zancen da ya munana ba na annabinka ba ne, ƙarya ake wa annabinka. Tun lokacin Nana Aisha ta faɗa akwai hadisi, Nana Aisha ta ce duk wanda ice annabi yana fitsari a tsaye ƙarya yake. Me wannan magana take nunan maka? Tun a lokacin ana ƙaga wa annabi abin da bai faɗa ba, ko ana shirya wa annabi abin da ba shi shirya ba don a ɓata addininsa. Tun annabi yana da rai Musailama yake da'awar cewa shi ma annabi ne, amma me annabi bai tura masa da takarda ice shi yayo mai takarda min Musailamatu Rasulillahi ila Muhammad Rasul, yace a'a min Muhammad Rasulillahi ila Musailamatul Kazzabi. An yi haka. Malaman nan ku fito ku gaya wa ɗalibanku gaskiya, ku koya musu ilimi na gaskiya, ku daina barin su a irin wannan duhun jahilcin yadda wasunku ba su san annabi ba su san kima annabi ba shi da kima a gurinku, to kuke so ku koya wa ɗalibanku haka, har ɗalibanku don rashin kunya su dinga fitowa suna gaya mana, muna ji suna faɗa suna rubuta a social media. To wallahi ƙarya kuke yi. Annabi ya fi ku, annabi ya fi kowa, annabi ya wuce kowa, annabi ya fi komai da kowa. Allah ne kaɗai, in muka ce Allah to annabi a ƙasan Ubangiji yake. Amma bayan haka babu ɗan da isa ya ɗaga yatsa ya gaya annabi magana ba mu karya ɗan yatsan nasa mun sa mai a baki ya tauna kurkusa ƙashin ɗan iskan hannunsa ba. Magana ake ta annabi fa. Kuna magana wa ummu haram din me aka yi wata mata da za a fake da ita ce annabi yana zuwa gidanta. Mu tsaya mu kalli abubuwan nan a faɗi gaskiya, da hadisin da ya ɓata kimar annabi mu ce ba namu bane. Me matsalar mu? Allah ya sa mu fahimta.